guys check it out, nice abuwa. Like 2 days ba cikin kasuwa. I come jam hard cikin wani taruwa. Yanzu gashi ta mun kama kaguwa. Yar fara da ta doguwa. Har ta kai na gaida su tsohuwa. Wallahi ni kam na samu karbuwa. It happen hakan na faruwa. Baba wannan yarinyar na santa. Ita ce kwanaki na ce ina santa. Haba dai karkice mini kun manta. Tabbas ina da hotonta ka ganta? Maza ce an samu clash jiya maka jami da ita a wani bash za ta min transfer wa in ba ta cash yanzu ina kiranta tana gaya min trash Mun san irin wannan abun an saba. Mace ba ta ce ma wash baka ansa ba. Haka wata ta barka waje cikin sanyi. cash ka sake ji an yi omo this one na new yawa har kusa na ji ciki na juyawa Dan gyara su ɗinka na nunawa. share wannan abu nake tunawa ni 50k na kashe mata ran monday ba ta so mu haɗu sai monday ka ta fito sai na dinga kira tun sunday ta shanya ni shi no ke wera sunday ka taɓa mata ɗinki ko wata bakar jallabiya da indigo Tana yawan fomin ne ko? Amma dodo wajen cin girki ko? Ka ce yana shiga cikin haƙula'i. Put jabala'i. Ana fara tunanin iyali kashe wuta. Dole ma in canza layi. It be like say tana so ta haɗa mu Royal Rumble. Yes I'm a lion, king of the jungle. Ta sa rayuwa na tana ta crumble. Ina ta ganin abubuwa double. yanzu dai tun da abu kam ya kwaɓe duka ta mana shirme kuma ta saɓe ta gudu ta mana halin Mbappe mu ji ganin ta tare sai mu ga wa za ta zaɓe baba ka samun bakin ciki gashi cikin mu ni ne bakin ciki in maza ba za ta yi na san ban ciki yana bai me za ka kawo ka ban ciki Bana yi kuma rabani da sumbuka. In na ganta zaki zana kunduma. Salon je ta buga mini guduma. Can ta je transformer ta runguma. yanzu kenan kuɗaɗe na sun burwa ta sa ni wahala kamar dan garuwa ni ba zan ce komai ba dan zafi ban shafa komai ba Okay now, yanzu dai game is over. Ba wani rufa ba wani cover. Na ba kamar sanyi na ba kanin tarova. Kai, I'm out of this. Kuma is over. kai alaji mun san motocin gidanku amma bari in bar ku ji da kanku dan na ji ciki na kai ta yawo na je biki Taka kafa, haba ku taka kafa. Taka kafa. ha